Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sosai, Fatima tambarawa kin yi arzikin samun aure sunna dai. Sunnar annabi manzan Allah kika yi to kirge ta sosai sosai. Allahumma salli wa sallim ala nabi wa alihi wa ashabihi. Allah bar mu da manzan Allah babu rabewa. Iki abadan zaki rike samu nasa sanda samu nasa bai fitowa. Mai girma ma'aiki abadan zaki rike dutse ne ke fitar da samun yayi lambadewa. Mai girma ma'aiki abadan zaki rike tafiya ta saci tira yake baya waiwayawa. Mai girma ma'aiki abadan zaki rike masoyi fi zaman amana karfi rabuwa shi aure nufin Allah ne. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.